wanda amsa kiran sallah sai ka saurara abinda ladan yake faɗa kana faɗa yana faɗa kana faɗa in ya gama kuma kai addu'an nan da abinda ya faɗa ka maimaita aljanna za ka shiga sannan in kai wannan addu'o'in da aka faɗa wato ceton annabi alisun zai hau kanka wannan hibzul hali ne da abinda kake kai shi kenan in tafiya ta kama ka hibzul hali ka san me ake so kar ka tafi kai kadai kar ku tafi ku biyu daga mutum uku abin da ya sama sannan ku samar da shugaba a tafiyar kuma shi zai dinga yanke hukunci tare da shawarar ku za a dinga yi ana tafiya to wannan kaga hibzul hali ne to shi ake so mutane su dinga shine alhammu summal ahammu wanda ifi sai kuma mai bin sa sai mai bin sa sai mai bin sa sai a rabu da abin da ake kira fudulil ilmi ilimin da yake wato kumfa wanda in baka yi shi ma gaba ɗaya ba komai ko ba za ka cutu ba to shi yasa mutanen yau da yawa ilimin da ake ko tambayoyi da ake a irin kacici za ga ba na ilimi ba ne kuma mutane yau za su yi tambaya ba ta ilimi suke ba yanzu misali a sahabul kafi ubangiji ya faɗa baka buƙatar sanin sunansu ba sai ka san sunansu ba kuma sai ka san yawansu ba yawansu an yi mutane masu wannan adadin sun yi wata hudda ba za su kirgu ba kuma kowane mutum yana da suna wannan sunan bai amfane ka ba shi wannan sadaukar da kan da suka yi suka fita daga gidajen suka rabu da komai suka zaɓi Allah suka je kogo suka zauna shine abin lura sannan ubangiji shi ko baya rainuwa sai ya karba duba rana da ta ninninka duniya amma sai da ya canja tafiyarta a wajen tsawon shekara 300 tara shamsa idza dala at-tazawur an kafim zata lemi za ta kauda ita in za ta faɗi kauda ita suna tsakiyar farfajiya kogon ba za ta taba su ba kuma wannan abin da yi musu har yau hago ba haka yake bayan sa shi ake bukata kawai amma ka tambaya su ai babu lokacin da ibn al-mubarak ya kama maganar at-takallum bil qur'an mai magana da al-qur'ani yace ya zo yayin aikin hajji sun tafi sai suka wata mace a sahara tana ta watan galiriya har sai na za a yi shine sai suka ganta sai ta ce man yudilillahu fa malahu min had ha suka gane bata ta yi sai suka ce bai wa Allah daga ina ke ina zaki sai ce subhanallazi asra bi audihi layla min almasjid alharami ila almasjid alaqsa allazi barakna hawlahu lunirahu min ayatina sai suka gane aikin haji ta ko baitul maqdis za ta tafi sai aka dauke ta da suka durƙusar da raƙumi suka za suna kallanta sai ta ce ƙulil mumini ne ya gudu min absarihim sai suka ɗauke ta suka kauce da ta hau sai suka tambaye ta baiwa Allah mai aure ce ke ko mara aure sai ta ce la tasalu an ashiya'a in tuda lakum tasu'ukum sai suka kyale ta sai abokan tafiya ki suwaye sai ta ce almalu wal banuna zinatul hayati dunya sai suka na ƴaƴanta ne suka bace mata to suka tambaye ta dawa ya ce wa minka wa min nuhin wa musa wa ibrahim duk ta lissafa musu shi ke suka ɗauke ta suna tafiya har aka je Allah sa aka riske su sai ta ce da su a wannan ne sai ta ka kissar sabul kafi fal yanzur ayyuha azkada aman wal yatukum bi rizqin minhu wal yataladda sai suka shiryo abinci aka ba su dama suna zuwa ma wannan suna ta faɗa sai sun yi faɗa aina ibrahim aina musa ko ce na amna duk suka amsa shikenan suka ka abinci aka suka ce la ba su ci abincin nan ba sai an gaya musu me sirrin matan nan sai suka ce mata shekara ta 40 a haka take tun daga ran da ta karanta ayar qur'ani ta ji Allah ya ce ma yalfizu min qawli ila ladayhi raqibun atid tun daga ta daina magana irin wannan in ta faɗa yanka ta za ta yi in ta kalma ce raƙibu a tidi za su ɗauka sai an yi mata hisabi a kai ko sai an tutse ta gaban Allah an aje magana sai ta koma magana da ƙur'ani domin annabi alaihissalam ya ce man na ɗaka bihi sadaka to kaga karatun tsoron Allah da kuma ya zaka kiyaye harshenka amma sai a ce maka waya sunanta kaga ba karatu bane wannan shi nake so mu gane shi so yake ji wai sunanta kurin amma ba aikin da ta yake so ya koya ba to fudulil ilmi kenan shi sa da annabi alaihi salam ya ce inna hadhal qalba yasda'u wannan zuciya tana tsatsa
da yake sahabbai mutanen kirki ne ƙwararru ne wajen almajirci ba sai ta ina take tsatsar ba sai suka ce ma jila'uhu me maganin sai ce qira'atul qur'an shikenan to shine malam din ke ga mana mutum ya samu wannan to al'ahammu sumal aham fatihal liman baham mai warwarewa da yin bayani warware liman baham ga abin da ya shiga duhu to ya ta warware su abin da ya shiga duhu ya dinga fito da shi wa fil muqallidi khilafun cikin sha'anin muqallidi wanda yake ratero wani wajen itikadi khilafun mustaqar sabani ne rubutacce a gurin malamai li'annahu domin shi muqallidi imanuhu ala khadar imanin sa yana kan hadari da girgire yake yana rawa sai ce saboda hu mu'arridun domin shi mai karba ne li shakki ga shakka wato kamar in aka ce mu'arrid abinda in ka sa masa wani abu zai iya karba zai iya shigarsa shine mu'arrid wato yana bijirar da mai bijirar da kansa ne ga shakka ko kwanto amma ya ɗaruku ko kwanto da zai iya afko masa zai iya karɓa inda za a jiho masa shakkun sai ya karɓa shine mu'arrid misali da zan mana na mu'arridu ka ɗauko wani ƙarfe kamar goron ruwa in ka ɗauko man ƙarfe kasa zai kama amma ka ɗauko ƙarfe fa to wannan shine mu'aridu inda ka jefa shakka sai ta shiga shi muƙallidi haka yake da za ka jeho masa shakku sai ya shiga sai ya kama shi to don haka yake cikin haɗari wa fihi lil ashiyahi tunma duruqu fihi a cikin sha'aninsa ne lil ashiyahi ga malaman musulunci tunuma ake danganta ɗuruku maganganu malamai sun yi maganganu da a kansa waɗansu sun ce mumini ne kawai waɗansu suka ce mumini ne mai saƙo sau da ya bar yin nazari da bincike da kafa dalili waɗansu suka ce kawai kafiri ne amma ka ce ba za a karɓi wannan ba saboda amawa na musulmi fi yau akan haka suke da sai a kore musulmi daga musulunci to amma shi muƙallidi abinda ake nufi muƙallidi shine wanda ya yi ƙudiri amma daga wajen wani ya ji ya ƙudiri wanda yake ba zai karɓo warwara ba kamar yadda sarƙa take rikica ba ta warware ba to haka ya karɓa shine itiqadun jazim irin ƙudirin wanda tayar motarsa ta yi faci ga mai makaneza sai wani ce masa a'a wurin kafinta zaka zai taɓa yadda to sai ya zama ƙudurin da zai wa Allah irin wannan ne ba abin da za ka yi ka sauke shi daga kai to shi ake da wannan saɓanin a kansa amma wanda yake da ɗarɗar ko yake da shakku dama ba a maka bi ittifaqi ba mutum bane baya cikin mu'minai wannan ko kuma itiqadin nasa gairu mudabiqil lil waqi'i bai dace da waqi'i ba amma wanda ya dace da waqi'i kuma jazimi irin wannan wanda ba zai karɓi shakku ba kuma ya dace da waqi'i aka ce masa Allah ɗaya ne da ɗayan ne to shine ya dace da waqi'i amma idan bai dace da waqi'i ba shikenan kafiri ne shi kamar ka ce masa ai Allah yana da ɗa ko Allah yana da mata sai ya yadda ko aka yi ta jisimin ubangiji aka mai da shi ganga jiki to in ya karɓi wannan shi ma baya cikin muƙallidin da ake magana sai wanda bai karɓi wannan ba kuma ya yadda bayan da za a sa masa wani shakku ya karɓa to shi ake rigima a kansa malamai suka rarraba to amma kuma dai shi wannan maganar imaninsa shi yana haɗari ko mumini ne shi ko mumini mai sabo kafiri ne shi ba a kan hukuncin duniya suke yi ba don mu gane wannan hukuncin duniya inda ya ce ashadu Allah ilaha illallah wa ashadu anna muhammadu rasulullah duk mu'amalar musulunci za a masa za a aurar masa za a aura a wurinsa za a ci yankansa za a yi komai da shi zai mutu a yi masa wanka a yi masa likafa ne a yi masa kabari irin na musulmi a komai
za a yi, amma wancan magana da suke faɗa a lahira shin zai tsira ko ba zai tsira ba, a nan haɗarinsa yake shi. Amma ba a duniya ba, a kan duniya suke magana ba, a maganar lahirarsa suke magana su a wannan da cewa lil akhyahi tunma turuqu. Ga malamai ana danganta musu maganganu da suka yi a kansa, amma ba kan duniya suke magana ba, lahira. Wataƙila zai tsira, wataƙila ba zai tsira ba. To magani da shi ne mutum ya kauce wannan saɓanin, ya zama baka cikin saɓanin ma, mutum ya ilimin sa kurin. Amin. Wa zuhti yaɗin, ma'abocin kare kai fi umuri dini, a cikin al'amarin addini, wato ya kare kansa, ya tsari gaburan fadawa haɗari, shine zuhtiya a cikin sha'anin addini. Man farra, shine wanda ya gudu min shakkin, daga kokonto ila yaqinin zuwa sakankancewa. To wanda da ya rabu da abin kokonto ya kama abin da yake ya sakankance a kai, to wannan shine ya zama ihtiyadi, wato ya tsare kansa ga wurin halaka a cikin addini. Ma'anarsa shine je karatu ya samu hujjoji. Amma abin da ake nufi ana, wato bayani tafsili ijmali ake magana, dalili ijmali wanda za a gaya maka, kamar da shi ƙur'ani yake usuluddin, shi ake magana. Qur'ani yana cewa da mu law kana fihi ma alihatun illa Allah la fasadata, a gaya maka da akwai wani Allah ba Allah wannan ba, da duniya za ta rushe. To wannan shine abin da hankalinka zai karba, sai a kyale ka. To irin su da Qur'ani yake magana cewa waye yake da ikon rayawa ko hali ko kuma kashewa, sai shi kadai. Waye yake arzuta ko talautawa, sai shi kadai. Waye ya halarci komai yake miƙa waya, izid lahu man fis samawati wal ardi, waye yake da wannan, shi kadai ne. To in ka yadda da wannan tafsirin Qur'ani yake ya isa. Amma ta'ammuki mutum ya shiga cikin ilimin jadal na musayya na ulama'ul kalami, to baya kan mutum. Imam Malik ya ce wannan baya cikin abin da salaful umma suka tafi akai. Al-Imam Ahmad ibn Hanbal shi ma haka yace, Al-Imam Shafi'i shi ma haka yace, baya ciki. At-tafsili wanda Qur'ani dinga shimfadawa, al-mantiqul wujdani, shi ake so baka fahimta. Alhamdulillahi rabbil alamin, kawai ka yadda shine ubangijin alam. Ar-rahmanir rahim, ka yadda shine ya halicci kowa, yau kowa ni'ima. Duk abin da ka gani a duniya ko kake ji ko ka sani, ɗayan biyu ne, ko ya zama shine ni'ima ga wani, ko kuma shi aka yi wa ni'ima. Duk abin da ka sani baya wuce biyan nan. Shi kuma shine yake yin haka Allah, shi ko baya buƙatar ka taimake shi, ba kuma ya jin tsoron za ka yi masa shari, ba kuma son ka kare masa wani shari. Saboda ka shine, to ka gane haka. Maliki yawmiddini, ka gane shine adali ne. Ranar kiyama ta sace zai yi hukunci, saboda ka la ta'khuzuhu sinatun wala nawm, baya bacci baya gengedi, dan haka sai ya adalci. Shine alhakamu kuma al'adlu, mai hukunci kuma adali. Irin wayannan da Qur'ani yake faɗa, an ka karɓa kai itikadi ka rike, shikenan magana ta gare. Kuma ka yadda cewa ba wanda yake taimakonsa a cikin abin da yake yi, sannan kuma mutlaka ce mashi'arsa. Duk abin da yake so zai, to fa sai yayi. Ba wanda ya sai tunkare shi ya tsaya. Duk wanda ya tunkare shi ya zo mahaukacin da ya tunkare jirgin ƙasa, ya taho a guje, shi ko je sa goshin sai ce zai tunkare jirgi. To haka mutum zai wa mashiyar Allah, duk abin da yake so zai yi, sai yayi, sai yayi. Ya shigar da wannan, ɗauke wannan, ya saka wannan, ya ɗauke wannan, ya saka wannan, ba abin da ba yi. To mutum ya fahimci wa'annan da Qur'ani yake ta yi mana irin wa'annan tafsirin, yadda yake nusar da mu yadda Allah yake kaɗaitakarsa, don aka karɓa shi kenan. Shi wancan ta'ammuki a yi zurfi a cikin ilmul kalami da jadal, ana yi ne domin kare musulunci. ɗaiɗaiku ne za su, wanda idan wata fitina ta taso daga mukiya musulunci, to za su tadda warki daidai kugunsu, za su yi maganin su kaɗar da su. Don haka ake yin wannan. Shi kuma ana yin sa ne don tanadi da magani, amma ba ana yin sa bane saboda lahira da itikadi da kuma tsira akan wannan. Wannan shine abin da malam yake nufi da shi a wannan. Ina ga wata ida saboda larura
ta lokaci ina ga anan za mu sa aya. Allah samu cikin allazina yastami'una alqawla wa yattabi'una ahsanahu wa qulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa li jami'il muslimin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalam. Da na faɗi wannan na marjuhatu akwai kuma na mubahatu ai. In ka tsira ka samu a hammu ɗin wanda ya fi shi kake ɗauka, to ba zai ƙyale ka ba, zai koma da kai kuma cikin abubuwan da suke na halali, abinci na halak, tufafi na halak, shimfiɗa ta halak, abin hawa na halak, sai ya cuna ka ba ka tunani sai wannan. Ina ake yin abinci iri kaza, kullum tunanin mutum kenan. Ina yau sabon wani yadi, wani irin yanki ne ya fito, wani sabon ɗinki ake, wani irin sabon takalmi ne ya fito. Idan za a je taro, in na shiga aka ganni a ga cewa yanzu kaza ne a jikina, to zai ɗora mutum wannan, ya cutatar da shi. To in bai samu nasara ba, to sai ya cuna masa iskan gari. Kowa in ya tashi zai zo masa da wuƙa, kowa sukansa zai yi. Duk motsinsa ana sa shi a lissafi, yadda ake duban kwarkwata a tsimma, haka jama'a za su dinga masa. In ya tsorata ya rabu da Allah don ya zauna da mutane lafiya, ya gama da shi. To sai dai haƙura, ya zama ubudiyatul muragama. Annaba alayhi haka suka rayu. To wanda ya gaje shi sai ya tsaya akan haka shi kenan. To shine wannan turmi bakwai da ake. To shi da kace ya ake magana yaƙar iblis, ai an gama. Can da ƙur'ani duk abin da in dai yaƙi ne, abin da ake nufi da yaƙi a ko'ina a duniya, a kowane zamani, yaƙi ɗan zamba ne. Ɗaya kenan. Na biyu, sanin sirrin abokin gaba. In ka san ƙarfin makaminsa, ka san inda ya aje makamin, kuma ka san salon yaƙinsa da takonsa, ka gama da shi. Shi yasa duk wata gwamnati da duk runduna ta soja take ɓoye sirrinta. In ta fita strategin da za ta yi amfani da shi kenan. Idan aka yi wannan gurmurzun aka gama, in za a sake, sai sun sake tactics, domin abokan gabar sun gane wannan. To duk abin da iblis yake da shi na tactics ɗinsa, wani ƙur'ani bai gaya mana ba. Idan muka bari ya karya mu, ba mu da hujja. Allah ya yanke mana zari. Duk tarihin duniya ba al'ummar da Allah ya yi wa gata ya gaya musu sharrin iblis sai mu al'ummar musulmi a cikin ƙur'ani. Ya ce, ya ayyuhan nasu inna wa'adallahi haqqun fala taghurrannakum alhayatud dunya wa la yaghurrannakum billahi al-gharur inna ash-shaytana lakum aduwwun fattakhizuhu aduwwa inna ma yad'u hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir. Kaga an gama da shi. Sannan lil insani khazula, ba da mutum yake ya kai shi ibaro, yi masa taka zubar. Haka yi wa mutanen annabi Nuhu alaihi salam, suna ce masa zargi, suna ce masa izgili, har sai da fara tanuru wani abin ya fashe, ko ba za a janye ba, sai iblis ya janye, ce ba ruwansa da su. Ya ce haka yake mutane. Haka yi wa adu, sai da iska ta taso daga baki ɗaya
annabi hudu alaihi salam ce na satu lakum walakin la tibun nasin, sai iblis ya janye, sai suka farka a lokacin da ba za ta yi amfani ba. Haka yi wa samudu, mutan maka haka yi musu su abu jahal. Sai da izo aka zo badar, annabi ya fito, sabai suka fito, sai iblis izo ya ce la galiba lakum al-yawma wa inni jarul lakum, yau ba wanda ya sai karya ku, ni barde ne na zo kamo gudunmawa. Amma lamma tara alfi'atani na kasa ala bai, yana ganin an yi arba, musulmi sun shata layi, kafirai sun shata, kawai aran gama za a fara, annabi sai yana umarnin za a fara yaki, na kasa ala bai, sai gudu yace ni ara ma la tarawna, ina ga wanda ba ku gani. To a gurin ya gaya mana shine aikinsa. To ya za ka yi ka bar shi ya dinga ɗora ka abin da ransa yake so? An maka bayani a kansa filla. Sannan kuma Allah ya gaya mana idan kiyama ta tashi, wa qala shaytanu lamma qudiya al-amru inna Allaha wa'adakum wa'adal haqqi, sai ya faɗa Allah ya muku alƙawari na gaskiya wa'adtukum, ni kuma na yau dare ku fa akalabtukum ko na saba. Saboda haka iblis zai ce da yan uwansa bayan yawan lacce tsaye a wuta, ma kana li alaikum min sultani illa an da autukum fastajabtum li, ba wanda na kama hannunsa na dora shi kan sako, kira ne kuka bi ni, in akwai wanda na kama hannunsa ya faɗa mu a wuta. na kala talumuni wa lumu anfusakum, yace kar ku zarge ni ko zargi kansa. sannan ƙarshe ma ana bi musrikikum, ni yau ba zan iya taimakon ku ba, wa ma antum bi musrikiya, ku kuma ku iya taimako na ba. To duk kaga amin, duk abin da ka sani nasa Qur'ani ya mana bayani, ya ga mana dalla amin. To shi yasa ba mu da hujja a gurin Allah muka bari shaidan ya karya mu. Maganin sa mutum ya je makaranta, Qur'ani ya gaya mana ga yanda ake shikenan, shine daman abu uku in ka bi su dama mutum ya halaka. Shi yasa Sheikh Umar Mulukani da muka zo da ƙarshen jawharatul tauhid me yake cewa, sai ce summa fil khalasi min ar-rajimi summa nafsi wal hawa faman yamil haula'i qargawa, na neman tsari min ar-rajimi daga tsinanne korere daga rahama Allah shine iblis, summa nafsi sannan kaina. Ita wannan zuciyar ta fi shedani 70 sharri, ta fi shedani 70 sharri. Wal hawa da kuma son zuciya, irin abubuwan da za ta dinga ɗora mutum a kai. To su uku ne ce manyan milli haulai, wanda da ya karkata ga wayannan kargawa ya halaka. Shi yasa ƙwararru ko ba addini, idan abu biyu ya taso musu, zuciya ta fi san ɗaya, to ba za su yi shi ba. Sun tabbatar akwai tarko a ciki, in dai ita ce. Khalifin nafsa wa shaidana wa asihima wa inhuma ma hadaka nusa fatahimi, ko sun ce maka tsuran nasiha muke ce ka tuhume su, akwai matsala a karkashi. Inna summa ne fi dasani, dafi yana cikin man shanu ko kakide ko wani abin da zaka sharba a yi za saka a ce ba za ka gane ba. To haka zuciya take, yasa ake kokarin kauce mata. Sannan iblis yana zo na hura ta, shi kuma shi da ita yake da alaka, ba ruwansa da ido ko kunne ko baki ko ba ruwansa ko kafa, ita kaɗai ke kamawa, ita ce take sarrafa ɗan adam. In ta kamu duk sauran gabai talakawanta ne za su bi ta. To shi sa ake ta magana, malaman musulunci suke ta magana madakilu shaidani ilal qalbi, ta ina ke shiga. Daga farko akwai gafara. Shi yasa ana neman makarimul akhlaq, ɗabi'u kyawawa, mabuɗinsu shine tuna iblis shine mabuɗin kyawawan halaye. Ubangiji yana ta sanar da mu, na lazina qalu rabbuna Allahu summa istaqamu tatanazzalu alaihimul mala'ika Allah ta kafu wala tazanu. Duk da ya dinga lissafin irin wannan, da ya zo can sai yake gama mana cewa idan lazi bai naka bai na hu a dawatun ka annahu waliyun hamim wa ma yulqaha illa allazina sabaru wa ma yulqaha illa zu hazin azim. To sai kuma yi maganar shedan a wannan, a ƙarshen maganar sai shigo da shedan. Ma'anar wannan, duk lokacin da wani abu ya taso maka zaka kufula
sai ka tuna shaidan ne ya harzuka ka, to sai ka sauko. To shi in ba wannan kake ba to za ka bi zuciya. Amma da an zo sai ka shiga innal lazina wannan aya ta kwanta wanda ke cewa in ma sama saumi na shaidani ko tazakkaru fa idza hum mubsiruna. Da shaidan ya motsa sai mutum ya farka, da ya san shi ne shikenan ba zai yadda ya bi shi ba, to an gama da shi, ba zai bi shi ba. Ya sa mutum ya fusata sai ta awizi a'udhu billahi minash shaitanir rajim. In yana tsaye sai ya zauna, in yana zaune sai ya kwanta. To da ka in ku za a yi fushi a zartar da shi, to zana sani za ta shiga. In dai aka yi fushi aka yi wani abu ko furta karma ko aka yi aiki, da na sani zai shiga. Hatta kisa sai ya afku, abubuwan da zai ja a kashe mutum duk sai su faru, kuma abin da zai yin ko da ya dawo ya janye ba zai warware ba kuma. To wannan shi ake gudu. To shedan ta inda ake farkon maganinsa a gane akwai shi, da abu ya taso ka gane akwai. Ma'aurata in suka zo suna abu, ka ga mace ta tubure ta faɗi magana ta ce ba za ta saurari kowa ba, ita sai dai kaza, shi ma miji ya hau, to shedan ne a lokacin ya hau da su. Idan akwai mai hankali tare da su, shi namijin da yake ragama tana sai ce to kai ya haƙuri, yanzu shedan ne ke hura kai ke hura ta, duk abin da za ta yi kyale ta ta yi ta gama. In shedanin ya sauka sai gaba wannan. Amma idan ya bi ta a haka sai sake ta, sai sakin ya auku, balle ma a ce irin na ƙarshe ne saura ɗaya, yana yi take na shedan zai fita, sai ta fara kuka, kuma shi ma ya fara kuka, sai kuma a tafi neman kanikawa. Mana bakanike na malami wanda zai nemo nasi ya murɗansa ya gyara musu abin da ransu yake so don su je su zauna. Shi ne bakanike, ba malamin arziki ba ne. To aga shaidan ya rabu da su. Allah ji karan malam, wata rana wani ya zo ya irin wannan suka, Allah ya sa abin bai ɓaci ba, izu ɗan izuga shi aka yi abubuwa rikici. Sai malam ce to ka banda zan bincika tafi in duba abubuwan in gani, in Allah ya sa akwai mafita za ka kwaɓuta shi kenan, in kwa babu shi kenan. Sai gaya masa ka zo rana kaza lokaci kaza. Shi kenan malam ya gama bincike, sai aka samu abun bai ɓace ba. An zo ana hira, sai malam ya ce ka ga akwai wani mutum da ya wata tabka na ce je ya dawo, na bincika Allah ya taimake shi, abu mai ɓaci ba a shi na bayan kyaure sai ya fito. Wala a ce tun safe isu bayan kyaure ya ɓuya yana ta abun nan, sai ya fito ci alga wata wani alhamdulillah. Ka gani? To shedan din ne haka yake yi, ba shi da magani, sai da abu ya taso ka gane shi ne, to ka kubuta. In masu da'ifun mina shedan ta zakaru bai za mu mubsiruna, to sai ka kubuta. Ma in ba a kawo shi to zai karya mutum. Kuma shi sai Allah ya taimaki mutum ɗin kullum da zikiri shine maganinsa. Mu kwana da ƙarini, kowane da nasu ƙarinin Allah ya haɗa mutum da shaidani yana tare da shi, banda wancan babba. To da in za ka ci abinci ka ce bismillah, to ba shi da rabo. In za ka sha ruwa ka ce bismillah, ba shi da rabo. In ka manta ka tuna ka ce bismillah awwalahu wa akhirahu, ko ya ci sai ya mayar, to sai dinga kanjamewa, yana kanjamewa. In za ka sa sutura sai ka ce bismillah, ba shi da sutura. In za ka shiga gida ka ce bismillah, na ne as'aluka khairal mujal khairal mulaj wa khairal makharaj, bismillah walajana bismillah karajana wa alallahi rabbina tawakkalna. In ma baka iya baka ce bismillah, shikenan. Ko ka ce assalamu alaikum ga mutanen gida sallama, kana yin assalamu alaikum daure ka karanta qul huwallahu, to kafi karfin abinci, kafi karfin kanakai. Ko kana cikin bala'i da kunci da rasa yana zaka shiga gidanka ka mutum gida sallama, in baka ji motsin kowa baka ce assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh, ka karanta qul huwallahu daya. In dai talauci ne sai Allah ya maka maganinsa. To ga shedan ba shi da hanya a tare da kai, to wannan shi ake yi, to sai a karya shi. Duk abin da za ka yi sai ka ambaci sunan Allah, to ba shi da gurbi.
sannan idanka a tangarangan kana gane sharansa kuma kana bin shari'a, to shi kenan ba shi da rabo. Amin amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Inda bismillah. Assalam. To na ai gwargwadon halin da ake ciki ne a wannan shine sanin hali. A lokacin gumaka suka sani, ba su san Allah ba, shi kuma ya zo yana kira ga Ubangiji subhanahu wata'ala. Yayin da ta zo aka ce ta musulunta, ya ce mata ina Allah ta aka nuna sama, kaga ta sauka daga wayannan, za a yi da imaninta a wannan. Shi ne ba kuma wata jisimi ko kuma makani ake wa Allah ba, dan ba shi da makani. Amma dai wannan shi ya nuna cewa Allahn gasken shi ake nufi, kuma shi ta fahimta, shi kenan sai a kyala mutum iya wannan. Alhamdulillah. Amin. Allah ya kai gobe akwai lecture da za a gabatar masallacin